na kirawo, ka ban dama in cire gyaɗata daga bawo, na bayyana komai saboda manzon muka kawo, ba zan ɗauke guda batun da kai ma baka kau ba. Allah sanya maganganun ka manya bakina, ko girman su ya zarce Uhudu babu ruwana, ta taulawa in fitar sa gane batuna, uban girma zan daɗa a kare na muhabba, abinda na saba ilahu yau ma zan yi ma, ka ƙara salatai tiriliyan gunsha nema, ma'aikin da ka ce yi mishi tamkar an yi ma, ka sa a hali har sahabu waliyan ka karaba. Haramun na wuce ta nan ban gaida uwata ba, wannan da ma'aiki ya ce wa umma ku yau duba, ta fari ta ƙarshe na barke Allah ba ni ba, batulalla arzikin Allah farkon duba, ina so na yi sallama ina duba jikina, kamar ni mai najasa da aibu marar suna, ruhi take ce ubangida ne sarkina, a nan take na yunkura zama ba zai min ba. Salamu ala wajibin halitta da ilahi, salamu ala shazagi na alam zuljahi, salamu ala fatihin lima ubul kamahi, salamu ala awwalil wara marashin suwa, ya mai canza ilahu in ya hauta ke ya sauko, ya mai juya maganganin ilahi da ya aiko, ya mai sa a mayar akai a kawo shi a aiko, ya wanda ya canza wa rabu ba za na faɗa ba, da na ce mai girma ji nake na tauye shi, mai Allah na yi ba da ɗan kaɗan a mukamin shi, baban girma kakan girma ya wuce nan shi, amma karbasa ya fice domin bance kwamba, da Allah da mala'ikunsa duk na bayansa, da shi ma ka san su karna ɗan kai ku da nisa, zuhurin sai sa su kai fana'i a jikinsa, ka san dai a hakan ba za su motsa ba shi ba, wadatacce ma haɗin ilahu zuwa bayi, nagartacce duk abin da ka zartar yayi, ni'imtacce dole ai da kai ya mabuwayi, tilas ne ayyo da kai ya mai kuriyar kubba, a can na ce na cikin ilahiyar dace, to a ina ka ji rabu babu shi ban da garaje, duk inda ka ji rabi shi ya kai shi ya gaggaje, domin sauran yan mazan hakan nan ba su yi ba, tagwaidin Allah nake batu kar ku yi nisa, da ka ji ilahi kusan shi kwai angon Hafsa, da ko dai ya kabbara Isa ka ji ko Musa, ka ɗauki shahada ta musulunci kai duba, ai irin wani zance da rabbi ke wa masoyina, da ƙauna zan fassara shi ko kwabo kaina, in mun duba shi ilahu wani abi ya nuna, da ya ce wa mara mai ta shi ne ba shi ba, mu koma baka na kafa kausai ni mu duba, sun zama ɗaya to kamar yake nan ji muhabba, da abdu da rabu a abu ɗaya bance kwamba, hanya ba wata kwance ko ku dai ba ku gaba, da jin wannan sai tafakuri na yayi sanyi, sai Allahu ya ƙara yin batu kuma mai nauyi, da ya ce sun zama ɗaya ya sama juyayi, sai ya ce fiye da haka kun san dole mutuwa, mu ɗan ƙara gaba cikin ayar ne ba nisa, duwawa da na zana kai ku kun ji bayaninsa, sun zama ɗaya ko fiye da haka daga bakinsa, mu tsallake nan banga wanda zai iya sharhi ba, shi lamarin Mahmudi ya fa hange gumbayi, isar shi kalilan da an ji kai za ya yi nauyi, mu so shi kawai kar mu ce sanin shi muke so mi, domin ba masanin shi banda sanin shi mu duba, ban mance su madana ba kun ji mutane na, domin na yi zancen ta tun a baya kuna bina, girman ne ya yi min tudu ya haure hange na, amma duk da kan shiru da baki ba zan yi ba, fitowa na yi ni fadan na ko da masoyina, ta ya zan yi shiru babu kaina, da zan yi shiru da ba zan fito ba ku
kuna jina, shi yanda kuka so ba haka Allahu ya so ba. Ka taka daidai abul batula wankake, me Allah da ibadi kai ka sauka kana haske. Ka zartar da abin da ya yi ma ba wani sake, domin duk ra'ayinka ya zamo ɗaya da na rabba. Muqimula sanatu mai takuba mai masu, ka canza shirin rabbi in ka so ba wasu wasu. Abin da ka so shi ya so ka yi babba ya ta tasu, da ka ce a tsaya ko rabu ba zai motsi ba. Dalilin ka irata har da Allah ka kawo, alfatihi lima ugul ka kaje ka dawo. Me yin ɗar bisa martabar ka zance wa a jawo, na manta shi ba zai wuce wasun tayi mune ba. Da ka ce ba rabu ni fa ba zan ce kwan ba, domin da ka ce gashi ban tsaya ko kwanto ba. Domin kai ne sadiqun masduqu a duba, inda baka kawo shi ba abadan ba zai zo ba. Batun girma babu duka abu inda ka zo, mai matsayi fadar ilahu kai na kira gwarzo. Kai Allah ya ciyar da ma'ida ba wani kanzo, ya za a yi a san ka ni fa hanya banga ba. Kamar dai na tsaya amma hakan kuma ban so ba, ku yi muna duwa ina yi kuskure na tuba. Ai min gyara in kun ji ba ku yi shiru ba, dukan mai san shari'a ba za ya ki gyara ba. In kamar yadda na saba za na gaida Sharifu Sani, abana na Kano idan da shi ba na rauni. Labai ka Sharifu ga kasa na kuma baka da sani, ina bin tafiyar ka duk wuya ba zan kau ba. Da an raina Rasul Sidi sai in baka zo ba, ganin ka kadai za su san wani bai gini ba. Ma'aiki na gani jikinka ba zan yi shiru ba, ra'isul ahbabu kai mahargun mahabuba. Ya Allah na yi maka godiya ba karama ba, da na bara na gama rauni bai zo min ba. Ka so me kaunar mi ya ilahi mun tuba, ummi abba ka ba su tallafi ba karami ba. Nan zana takaita a karbi begen mahabubi, domin girman fade maka kara mini gurbi. Amince duk wahala kar in canza habibi, Yusuf mai nasaranka ne ba zan canza